Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Insha Allah zan daura daga inda na tsaya. Kada a manta mana like, a mana share, a mana comment ga sabbin ɗalibai masu son su yi enrolling a makarantun a ajujuwanmu. Za ku iya ku tuntuɓe mu a wannan number nawa 090 WhatsApp line nawa 0906969428 ko kuma Telegram handle nawa Bash Enterprises Forest Training Academy. Kada ku manta kuna tare da ni Engineer Bashir Bukar, mamallakin wannan training academy mai albarka. A mana like, a mana share, a mana comment saboda mu samu karfin gwiwa kawo muku sabbin maudu'i. Idan kuka yi subscribe kuka danna kararruwa duk lokacin da muka sake sabbin video za ku ga alert a wayanku ba tare da ɓata lokaci ba. Kada a bar ku a baya. So kamar yadda nake bayani yanzu insha Allah zan je in ci gaba da bayani akan zan yi bayani ne tunda na gama bayani akan type of change of character guda 1 2 3 type guda 3. So yanzu zamu yi bayani akan invalid change of characters. Akwai invalid, akwai high probability, amma yanzu akan invalid change of character zan yi magana. Menene in muka gani a change of character zamu dauke shi invalid? Menene in muka gani abinda zai ja mana hankali mu gane cewa wannan ba hata ne mai kyau ba saboda mu guje shi? So invalid change of character ko kuma market structure shift. To kamar yadda kuke gani a nan a wannan dan zanen da nayi, so kuna ganin shi haka. To kamar yadda kuke gani, so misalin kasuwa ne wannan, misali kasuwa ne wannan, misali a ce kasuwa ne wannan, ta zo nan sai ta yi haka, ta zo nan sai ta yi ta sauka nan, ta sauka nan ta ɗauki wannan low ɗin sai ta hau sama. Misali sai ta ɗauki wannan POI ɗin nan, muka ce POI point of interest kenan, ko order block naka, ko fair value gap, mitigation block, breakup block, da dai duka abin da ka san ake amfani da shi ake shiga kasuwa. Da ta ɗauka sai ta sake saukowa haka, da ta sauko sai ta sake koma ta sake ɗauka wannan POI ɗin ta dawo. Da ta dawo nan, misali nan da kuke gani dungun nan, bari in ɗan gyara, sorry. Da ta dawo nan da kuke gani, misali wannan wurin da kuke gani nan, sai ta ɗan wannan, sorry, bari in ɗan gyara structure nan mai kyau. So kamar yadda kuke gani kasuwan da ta dawo, misali ta ɗauki wannan order a nan, sai ta dawo direct nan, sai ta zo nan, da ta dawo nan sai ta juya, ta canja akala, tana so ta juya sai ta yi wannan low ɗin nan, da ta yi last low ɗin nan sai ta yi wannan high ɗin. So da ta yi wannan high da kuke gani, sai ta sake juyowa sai ta zo ta ɗauki wannan low ɗin nan da kuke gani. So kun ga dai alaman dai kamar change of character ne, amma kuma ba change of character ba ne. Me ya sa ya zama ba change of character ba? Kamar yadda na gaya mana ɗin, ba wani POI a nan da ta ɗauka, kun gani? Ba wani POI. In wani ne yanzu zai ce a nan ai change of character ne, misali zai zo ya ce a nan ai an ɗauki liquidity, an yi sweeping liquidity a ƙasan nan da sauransu. To ba haka ba ne, ba haka ba ne, kasancewa ba change of, ba wani wannan liquidity da ta ɗauka a nan, ba wani higher time frame POI da ta ɗauka, ba wani higher time frame liquidity da ta ɗauka a nan, kawai juyawan ta ta yi a nan wurin. Saɓanin kasancewa yadda take ɗauka a nan, tana zuwa tana saukowa, amma nan kuma ba ta ɗau komai ba, a tsakiyar hanya kawai ta juya, misali sai ta yi wannan, sai ta yi kamar change of character za ta juya misali. To a nan ba za mu shiga kasuwan ba. Me ya sa? Ba ta ɗauki wani Asian low ba, ba ta ɗauki wani previous day low ba, ba ta ɗauki wani London low ba, ba ta ɗauki wani New York low ba, ba wani liquidity da ta ɗauka a nan wurin. Ba ta ɗauki wani breaker block ne, mitigation block ne, ko order block ne, ko fair value gap ne, ba ta ɗauki komai ba, sai hakan kawai, sai ta yi haka za ta juya. To ba za mu shiga ba, wannan bai zama valid wannan ba, bai zama to valid change of character ba, ba za mu shiga ba. So ko da ta ɗauki low ɗin nan, ta nuna kamar liquidity sweep, ta zo nan kamar ta ɗauki full back a nan, ba change of character ba ne, ba za mu shiga ba. Sai ta zo nan, ashe komawa ta yi saboda wannan POI ɗin nan, point of interest ɗin nan,
ta kalla ta koma ba wai saboda change of character ko wani abu bane sai ta zo ta dauki nan sai ta wuce. Kaga wanda bai sani ba ya shiga kasuwa a nan wurin yana tunanin cewa change of character ne a juya ne misali to yana zuwa nan misali bai fita ba za a zo a cire shi a nan wuri to invalid kenan abu ne daya kenan. Sannan abu na biyu kuma yayin da ka kalla wannan wurin ka kalla yana wucewa yana komawa da karfi misali wannan lens din nan kuka kalla ya koma da karfi misali da karfin sa da manya-manyan kandila to kai ma kanka ya kamata ka dan yi shakku ka ce anya wannan change of character ne da ya kuma sai ya sake sokowa da karfi kun ga alamar move da aka samu ma bai dan nuna mana cewa kasuwan tana so ta canja akala sabani wani lokaci yayin da kasuwan za ta canja akala wani lokacin ake dan samun waɗansu abubuwa ne sign na cewa wannan kasuwan tana so ta juya ne. So misali ma a ce eh ka dauki wannan a matsayin change of character eh da ka dauke shi a matsayin wannan shine last low naka wannan shine last high sai aka zo aka dauki last low din nan kamar liquidity aka zo aka dauki full back din nan ka dauke shi a matsayin change of character sai kasuwan ta zo nan to kaga tana daukan POI din nan ma ya kamata ka gane cewa kasuwan nan ga manufanta ga inda ta dawo nan ba nan ba kuma baka gane a nan ba idan za a zo nan kana tunanin akwai peer value gap a nan da za a dauka saboda a wuce gaba kasuwan ta juya ne to kada ka manta fa in ka duba wannan sandan nan gaba daya ba wani abin da ya shi kamar liquidity a nan no liquidity no inducement ba liquidity a nan ba inducement da a ce akwai wani peer value gap a nan misali in akwai wani peer value gap a nan misali da kasuwan za ta dan rage karfinta ta dauka peer value gap din ta dan yi gaba sai ta dawo to a nan zai dan baka karfin gwiwa kasancewan nan ba za ka zama liquidity ba ka gane misali nake faɗa kenan koda a normal din ba za ka zama liquidity amma kasancewa nan ba wani inducement ba wani liquidity ba komai a nan wannan sangalelen ba komai ya tafi center to kada ka manta yayin da ya je dauki liquidity nan ya sake tohowa ba to kai ne liquidity din ba kai ne first liquidity da za a dauka kuma aka ce ka nemi liquidity baka samu liquidity ba ka zama liquidity so da a ce akwai wani peer value gap a nan ko akwai wani order block a nan ko akwai wani abu a nan to ko akwai wani full back a nan zai zama inducement wasu za su shiga a wurin a matsayin inducement su za su ga kaman trade ne setup ne mai kyau za su shiga su su zama inducement kasuwan sai ta cire su ta kwashi liquidity sai a zo a dauki odan ka anan kai a shiga to kaga kai ka buya a bayan su kai amfani da su a matsayin inducement shine amfanin inducement kenan first mutane da za su fara shiga masu hanzari masu sauri su ne za su shiga kasuwan ta fara yashe su ta cire su sai ta zo ta dauki order a ƙasa sai ta tafi to kaga kai odan ka da ya shiga ya dauku kenan amma kasancewan ba wani peer value gap ba wani abu anan ka shiga kai ma kasancewa wannan point din liquidity ne so kun ga wanda suka shiga kasuwa misali a nan da rashin sani ko ne suka bi kasuwan to zai zamanto SL na stop loss nasu yana nan ne kasuwan kuma yayin da ta je ta dauki order za ta so ta zo ta cire su a nan wuri tukunna ta sake neman wannan shine wannan no liquidity no inducement a nan din so scenario na biyu shine misali yanzu a ce akwai peer value gap a nan anan bangaren nan akwai peer value gap misali in har akwai peer value gap misali a nan wurin to akwai yiwuwar kasuwan za ta zo ta dauki wannan peer value gap din nan ta juyo ko kuma ta dauki wannan peer value gap din nan ta juyo ta ci gaba da tafiya ko kuma ta wuce ta je ta dauki wannan PO wannan point of interest din nan ta dawo ta wuce ta ci gaba da tafiya to abu dai a takaice dai bayanin da zan mana shine rashin samu higher time frame POI ko wani liquidity a nan bai nuna mana shi zai nuna mana cewa wannan ba change of character bane kasuwan ta juya ne kawai dan ta dauki POI din nan ta dauki order nan a nan sai ta ci gaba kamar yadda kuke gani ta zo ta dauki order sai ta ci gaba da tafiya sai ta zo ta zo ta yi breaking structure a nan idan ta yi breaking structure a nan kuma sai ta sake juya ta sake zuwa tsakiyar nan area nan range din nan ta nema inda za ta samu liquidity ko order block ko peer value gap ko wani abu haka sai ta sake tafiya ta sake breaking structure haka har sai ta je inda za ta samu higher time frame
liquidity sannan ta dauka sai ta sake juyawa da sauransu. Kasancewa ita kasuwan tana tafiya da manufa ne, akwai abin da take nema, tana tafiya don ta kwaso liquidity a sama, ta je ta kwaso liquidity a ƙasa. Yayin da take zuwa ta kwaso liquidity a sama da ƙasa, tana yin creating fair value gap. Yayin da ta yi creating fair value gap kuma za ta koma ta yi balancing wannan fair value gap din nan, ta cika ta gurbin wannan fair value gap din nan, sannan ta sake komawa ta je tana sake dauko liquidity. So abin da take yi a matsayin kana smart money traders, wannan tunanin smart money trader kenan, inda smart money trader suke perceiving yanayin kasuwan, suka fahimci kasuwan. Amma retail traders su kuma yanda suka fahimci kasuwan daban ne. To shi yasa ake so ka fahimci su wayene retail traders, ya yanayin tunaninsu, ya yanayin shiga kasuwansu da kuskurensu, kai kuma sai ka koye, kuma ka sake koyan yanda smart money suke trading nasu. So sai ka yi, ka dauki smart money din. Yayin da wasu suka shiga ka retail traders, yayin da retail traders suka shiga suna yin kuskure wurin da suka fita, kai kuma za ka shiga. In su sell suka yi misali, inda suka fita kai ka shiga ka yi buy. In su buy suka yi, kai ka shiga ka yi sell. Kamar sabani ne kuke yi. Kamar misali kura ne da akuya, misali kura yana farautan akuya. To ni dai ba Bahaushe ba ne. So Allah ya sa an gane, kada ku manta kuna tare da ni. Injiniya Bashir Bukar, mamallakin wannan trading academy mai albarka mai suna Bash Enterprises Forex Trading Academy. Kada ku manta ku mana like, ku mana share, ku mana comment, saboda mu samu karfin gwiwan kawo muku sabbin dalibai, sabbin maudu'ai, sabbin dalibai wanda suke so su shiga ajujuwan mu na koyarwa. Za ku ya ku tuntuɓe mu a WhatsApp line nawa 0906969428, ko kuma a Telegram handle nawa @bashenterprises. Kada a manta da addu'a na. Na yi wannan bidiyo din saboda sadaukarwa ne, a taya ni addu'a, kusa ni addu'a. Allah ya cika mana burukan mu, mu gudu tare, mu tsira tare. Allah ya biya mana bukatunmu na alheri. Kada a manta da Allah, mu dinga sa juna addu'a. To anan zan takaita insha Allah. So yanzu abu na ƙarshe, high probability fair value gap. Wannan high probability change of character, ko high probability change of character, za mu jira insha Allah. Zan zo in samu lokaci insha Allah, sai in yi mana wani qualities ne muke nema, wani abu da wani abu ne muke nema, mu samu high quality change of character ko market structure shift, saboda mu dinga amfani da shi kamar yadda na yi mana yanzu. To ni ne naku Injiniya Bashir Bukar, da fatan za a yi sauraro lafiya. Da Allah kada a manta da addu'a na. Da Allah taimaka. Da Allah na neman alfarma a gare ku. Da Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyo, da Allah ya sani addu'ansa. Allah ya biya mana bukatunmu na alheri. Allah ya sa, Allah ya cika mana burinmu. Mu sa juna addu'a. Allah ya ba mu nasara.